wane ne auren mata ne wane ne auren mata abun a baya yanzu nan ma jiya na daga sallah magana da ake gaya min kenan barayin agwagi da kaji sun yawa Ni daga kada soya nake ga kauyen mu ko daga soye ne wallahi ko daga soye wannan maganin basir ne maganin basir ma wannan tashi hey me haka barayin agwagi ne kaji da soki sai aka ce ku dake su to ba za a doke su ba ayu mat no sir sorry sir dan iska ne kai ina sa ba dan iska bane kawai sai ka zo kana zalunta mutane ina aiki a ta yankin nan ne gaba ɗaya ranar su suke sacin abubuwan mutane a gidaje oke ku kuke lalata mana Najeriya shikenan da kun ga mutane a hanya bane sai ku kama su da duka ko doka tana ba ku san waye bincike yana da kyau waye mutane ba ta shiga sababin ka bincike yana da kyau ta shiga nagode sauka lafiya oga Allah ya tsare salamu alaikum oga ya kamata ka mun bayani in san waye ne a gaba na zai wuce ko oke ba baka san waye ni ba sorry sir ni kake tambaya ko waye ni oga kai hakuri yalla ka san waye yanayin aikin namu oga ya kamata in san waye ne kai baka san kai ni ko waye ba ai hakuri saboda iskanci ko ai hakuri oga ai hakuri ranka ya dade gani ne bincike ai yana da kyau ko ba ka bane saboda zuwa gobe ranka ya dade idan mun haɗu kaga zan ji daɗi to ni ba abun walakanta ne a garin nan ba gaskiya ne duk wani mai sai da maganin basu ni ne ciyaman din shi kai jama kai